masu ƙarya masu son sana surar haihuwar waliya tinuwa ta tabbata kan masu ƙarya masu sanda da tsoron haihuwar waliya abun bakin ciki ya cika zamani na tabbas ya sani tunanin ya san da raina sosai shin yi sanyi gaɓoɓin daga jikina gashi ba ikon fansa a zahiriya gashi ba ikon fansa a zahiriya bare na tunkari maƙiyin shugabana babu shakka in Denmark sun yi farna shugabannin da ba kiliya a gona algonin tana tarwata jam'i shi baya algonin tana tarwata jam'i shi baya kai nuna haka godiya ga ubangiji na kai nuna haka godiya ga ubangiji na shi ne ya bada harshe ya kace makona a dole ne yau na bayyana ra'ayina wanda ya sha na sanin ya yi ƙarya wanda ya sha na sanin ya yi ƙarya shin kirista ne ko ko yahudi tuba babu ko majusawa ne ashe ba za ku daina ƙarya ga abin yahuwa ya tabbata dama kun gaji ƙarya ai ya tabbata dama sun gaji ƙarya masu irin aikin nan tun daɗewa kakanninsu ne suka kashe annabawa wauta gadon su ce sun cuci kowa suka jawo musiba saboda ƙarya su ne ke jawo musiba saboda ƙarya wanda bai san ba Allah mahalicci shi tunaninsa abba umma suka yi shi ko ya ce ma daga yanayi aka same shi ya jahilci ilimin Allah da niyya ya jahilci ilimin Allah da niyya su ba su gane kansu ba ra'ayansu sun zamo rafkanan nocin a tashu babu maraba da su da dabbar da ke su wanda bai san Allah ba shi ne a baya wanda bai san Allah ba shi ne a baya kuma dama tarbiyya ce ba su gada ba ya zazzagi ubansa bai zama komai ba rayuwar tabbas ta yi irin ta dabba dan akuya shi kan akuya mai karya dan akuya shi kan akuya mai karya babu shakka arna kun gaji karya tun daga kakanninku na baya-baya ga ta har yau kuna yi babu kunya to ku ba sanni don kun kai bugaya kai ni a rayuwa ban ji bakin ciki ba mai kama da wannan Allah na ci ba babu yanda zan sai dai ba zai shiru ba zan yi baitika da yarfa masu karya ni zan yi baitika da yarfa masu karya ya zul jalali kai sa kayya a gona an cucan da mugun ji a zamani na ba ni kadai ba har da dukan ikwana masu so da begen hayrul bariya da masu so da begen hayrul bariya masu nuna wannan abin a jaridunsu mana ta roƙon karabu ka jarraba su sanya yaran kusa masu tsallaka su jamus itali da masu goya musu baya ya rabba lalata tattalin arzikinsu ka sa musiba ta so ta ragargace su a sanya cututtuka su da baibaye su dan sun yi wa manzan marasul ƙarya idan sun yi wa manzan marasul ƙarya kuma kasashen musulmi babu shakka ni na ji daɗi matakin da kuka ɗauka kayan su duku bar siya har su duka har a manta da su tabbata a baya har ma a manta da su tabbata a baya